ku danna alamar subscribe sannan kuma ku danna kararrawa domin samun sababbi a duk lokacin da muka dora mun gode ransu sufunahum wa sayyaratuhum jiragen ruwan su da kuma abin da suke tafiya a kasa na raƙuma da kayan su da suke shigowa da shi da kayan da suke fita da shi duk cikin aminci kawai za su bada jizya ne za su yi addinin su babu abin da zai taba su to wannan nawa su ne sulhu da su sannan akwai azramu ko azrahu nan ma kabila ce annabi su ne sulhu da su da kuma ahli jarba su ma annabi sallallahu alaihi wasallam sulhu da su da kuma ahli mina annabi alaihi sulhu da su za su dinga bada ɗaya bisa hudu na abin da suka noma to annabi sai da ya gama wannan dai akai sulhu da kabilan da suke wannan nahiyar to sannan aka gaggaisa da shi mutane suka dinga zuwa daga gari gari unguwa unguwa suna ganin sa suna jin maganar sa suna ganin da ake mu'amala da shi abin ya shiga ran mutane to sannan ya juyo zuwa Madina sai kuma ya soba aikawa da saraya annan ya aiki Khalid ibn al-Walid wajen Ukaydir ibn Abdul Malik sarkin Dumatul Jandal yace in ka je ma zaka tadda shi ya fita yana farauta bauna shi da matarsa alayhi salam yana zuwa ku ita ya salam to duk aka yi wayannan annabi alayhi salatu wassalam ya juyo zuwa Madinatul Munawwara ala sakinha afdalu salatu wa tammu taslim to annabi alayhi salatu zuwa Madina sallallahu alaihi wasallam to wannan a takeice shine irin gudunmuwar da musulmi suka bayar a wajen wannan to sai ammatul muslimina wato musulman gaba ɗaya wayancan da suka dinga bada gudunmuwa ta kuɗaɗe da sauransu sune tatattu mafi kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma sauran musulmi jumhur din su gaba ɗaya wayanda suka raka annabi sallallahu alaihi wasallam nan yakin su 30,000 ne suka bi shi alaihi salam babu wanda yake da ja a lokacin sun gama da kalubale na yahuda na munafikai su munafikai a wannan yaki sun yi rawar gani wajen hana musulmi fita yaki na farko dai sun ci gaba da yada jita-jita a cikin garin Madina suna yada jita-jita a garin Madina cewa ai wannan yaki da kuke gani da ya saba zuwa yana yakan larabawa su wayannan ana ce da su banil asfar ai yaki da su ba irin na larabawa bane in kuka fita ba makawa duk za ku samu kanku a daddaure amai da ku bayi shine abu na farko wayansu kuma la tanfiru fil harri kab ku inda ku fita cikin wannan tsananan zafi kwa je ku kashe kanku suka dora su akan wannan amma musulmi ba su saurare su ba sannan su munafikai a lokacin suka yanki za su zaman su ba za su ba annabi alaihi salam ba su da dar sannan ba sa bakin ciki ko ba sa jin ciwon haka sannan suka ci gaba da bubbuge gwiwar mu'minai cewa kar su yarda su buje sannan kuma suka ci gaba da yin izgili lokacin da Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu yaje ya kawo kudi ban udai da suka ce ka je homa wai Allah zai nuna wa kudi Abu Haisama shi kuma ya kawo sanaya da yace ita ce ta saka gudunmu aka ce ko me Allah zai da wannan haka suka dinga addabar musulmi a Madina duk wanda yi abun kirki sai su samu kushewa kushe shi sannan waɗansu suka ce su ko abin da za su yi za su yarda su fita sai an yi nisa sai su faɗo wani uzuri na ƙarya su dawo don su yaudaro waɗansu a ƙarya annabi sai rundunar waɗansu kuma suka ce za su fita ba za su dawo ba za su bi shi daga nan har a je yakin a gama amma kullum fitina za su dinga kokarin kaifarwa a cikin rundunar to a haka suka fuskanci wannan kalubalen amma haka suka fita kalubalen nan bai musu tasiri ba annabi alaihi salam suke kallo duk abin da yake su yi za su yi alaihi salam ne yace su bari za su bari suka karbo wannan kalubalen na cin abinci na rashin ruwa da nisan tafiya haka suka hakura ga kuma duk sun bar kayan amfanin gonarsu ya lalace ba su damu da shi ba to shine aka yi wannan annabi alaihi salatu wassalam ya gama yi wayannan sulhu hunan da zai yi sannan ya dawo Madina sallallahu alaihi wasallama
saliman ganiman farihan jazalan mustabshira tare da musulmi gabaki dayan su to fa da ya dawo to yayi mu'amala da wa'anda ba su je yakin ba to anan an sami cewa annabi alaihi salatu wassalam yayi tarbiya so a cikin wanda ba su je yakin ba kashi biyu suka rubu ko uku kashi biyu a yanke wato kashi ɗaya mu'minai masu imani wanda suka samu tintibe kashi ɗaya kuma munafukai su kuma munafukan suka kasu kashi biyu akwai munafukai falan ɗaya akwai kuma kangararrun munafukai sune ake kinsa marada maradatul munafikin to su mu'minai wanda suka samu tintibe rauni na dan adam ya same su sai zama su uku ne rak sune Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu shine wanda yake waka yake cewa wakafa bina fadalan ala man ghayrina hubun nabiyyi muhammadi iyana ya ishe mu alfahari a duk duniya kowaye zamu yi masa alfahari cewa manzon Allah sai yana son mu sanda yake mana shine abin alfahari mu ne to shine bai ce ba Ka'ab ibn Malik al-Ansari bai ce ba sai mararata ibn rabi radiyallahu anhu bai ce ba sai hilal ibn umayya radiyallahu anhu bai ce ba ana dawowa annabi alaihi salamu da man can a tabuka yana zaune sai ce ma fa alaka abu ibn malik mai kabu dan malik sai wani kada baki ya ce rasulullahi yana nan yana alfari amfanin gonarsa ne ya ja kansa su yake zauna ya miƙe kafa sai mu'azi dan jabal rajulan ce bisa magulta tur da abin da ka faɗa ba abin da muka sani ga kaba dan malik sai alheri to annabi sai ya ja bakin sai ya shiru dan kada a ci gaba da wannan shi ta mushi haka yake alisa magana ta mutu to da aka dawo sai kaba dan malik ya zo ya gaban annabi alisa sai ce wallahi ya rasulullahi duk wanda suka bi ka yakin nan ba wanda ya fi ni karfi da lafiya kuma na yi tanadi abin hawa ma har guda biyu na tanada na tanada makami na tanada kuɗi na tanada abinci duk abin da ake bukata ina da shi haka kurin nake zuwa na miƙa lamari na ga Allah sai abin da aka yanke mu sai annabi sai ce to shikenan na jije ka kada wanda ya ƙara cewa da kai ƙala matar kamata ta bi gida sai ta yana zuwa ƴan uwansa suka yi ca a kansa dan me za ka yi haka kai ne za ka yi irin wannan ne mai zai bayan kan ka faɗi uzuri ka faɗi kai ƙarya ka faɗi uzuri ya nema maka gafara gurin Allah aka matsa daman sai da ya ga annabi da sai ce ma a gaban ka na tsaya ba ko gaban wa na tsaya in dai uzuri ne ina da baki sai na fita amma in ne ya faɗa maka ubangiji zai saukar da wahayi ya fushi da ni gara in faɗa yanzu ubangiji ya yanke min hukuncin ra'ayi na kubuta yan uwan suka ce masa i janye sai sai kai ni kadai na yi sai aka ce hilal da dan umayya irin ka yi irin abin da kai shi yayi mararata ibn rabi irin abin da kai yi sai ce fihi ma uswa dukkanin sun je badar wanda je badar ko za a yi koyi da shi sura ka bazan canja ba sai aka ce hilal dan umayya shi ma matar tafi gida shi ma mararata ibn rabi matar tafi gida to sai aka ce hilal dan umayya shi ya tsufa matarsa an roƙi alfarma gurin annabi alaihi salamu a batta a gidansa ta yi masa hidima tunda shi ba shi da buƙatar mace ya zo ba sai annabi alaihi salamu ya yi izini sai aka ce da Ka'ab dan Malik kai ka koma kai ma kai irin wannan sai ce ni a jiladul qaumi ne ni yaro ne a cikinsu ina miji ƙarfi kada in je garin yin wannan a ce ma gaba ɗaya ta saku ya ce gara in tsaya iya inda ka tsaye da ni to shi ne ya haƙura amma fa ba mai ce da su ƙala sauran biyun daddatawa ne suka koma gida suka zauna suna ta kuka shi ko yana fita ya zo masallaci ya ce in na shigo masallaci na kan yi annabi alaihi salamu sallama da ji zai ansa sai in ga bai ansa ba in aka zo ina sallah ina satar kallo idan na kalli annabi alaihi salamu sai kau da kai in na kau da kai na kuma sai ga yana kallo na da suna kaunarsa alaihi salamu saboda su ana sun riga sun faɗi gaskiya mu'mini ne amma tuntuɓe suka samu to ana haka
yace yana shiga yawon sa sai ya shiga gonar Abu Qatada radiyallahu anhuma ya haura katanga ya shiga sai ya tada shi a zaune yace assalamu alaikum sai yake ansawa yace a duk duniya a cikin dangina ba mai kauna ta irin sa amma da ne sallama yake amsawa sai nace da shi na shattukallah hal ta'lamu anni uhibbullahu wa rasuluhu na hada ka da girman Allah ne maka magiya ka san cewa ina son Allah da manzansa yace bai man magana ba sai da maimaita masa so uku sai kauda kansa yace Allahu rasuluhu alam yace ina gana ka sai na fashe da kuka nace wannan al'umma ta yi nisa wajen yadda da Allah da manzansa wanda duk ya saba Allah da manzansa wannan al'umma ba ta zauna da shi ba yace sai na fito daga gonar ina kuka ina shiga kasuwa sai ji wani manomi da kasar Sham sun aiko har sun samu labarin abin da ake ciki irin wanda yanzu ake yi nan da nan aka rubuto masa takarda aka ce ai baka buƙatar wulakanci kana da daraja da kima wanda kake karkashin sa ya wulakanta ka ya hana magana da kai zo nan mu baka kuɗi mu baka sarauta irin yaudarar da ake mata abin duniya yace yana karanta takardar sai yace wata musifa kuma da wata jarabawar sai je tanderu ya jefa ta ana haka sai da suka kwana 50 a haka Allah shi yasa yace baqad alaihimul ardu bima rahabat duk da yalwatar da duniya take da sai da taimu su kunci to bayan kwana 50 din da asuba sai jibril alaihi salam ya zo sai laqad taba Allahu ala nabi wal muhajirin wal ansar allazina tabauhu fi sa'atil usrati min ba'd ma kada yazigu qulubu fariqin minhum summa taba alayh innahu huwa ar-ra'ufur rahim wa 'ala as-salasati allazina khulif shi ke saka sa uku a ciki yace daga dutsen sal'u sai ji an ce ka'ab ibn malik abshir arbushiranka ka'ab dan malik sai sako na sujada ne godiya ga Allah yace daga nan na runtumo a guje hilal dan umayya murarati ibn rabi yace gudu nake ana ta cewa albashiranka yace ina zo kofar masallaci alhaji dan ubaidillahi radhiyallahu anhu yace miƙe tsaye ya kama hannuna da ta hanaka tawbatullahi ina yi maka mana tubanka da Allah ya karba sai ya shigo masallaci sai naga fuskar manzo Allah sama tana papal saboda munna sai sai abu shiryaka sai sai menene ala rasula aminka aminallahi aminallahi sai aka karanta masa aya sai sai saka